su sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullah a yanzu kuma za a saurari tafsirin alqur'ani mai girma wanda zakir ms ali wato young sheikh zaria yake gabatarwa a majalisin sa dake sayaro sabon layi tudun wada zaria tafsiri ne dai da rukunin makarantun professors international group of schools dake zaria suke daukan nauyin kawo muku rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032461777 ko 08037500029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024 za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana nan a garkuwar makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh da TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum akramakallah bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم على ربي يا من زنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا لك الحمد والشكر المصمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد إخوة الإيمان والإسلام السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي أبتدي قولي بالتحية الإسلامية المباركة تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمو مسلمين ما سسورا غم أن اللوكة مع البركة إذن بمن تابا a wancan idan ba manta ba karatun na bayan mun tsaya aya ta 143 inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lin'lamu man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi wa in kanat lakabiratun illa 'ala alladhina hada Allah وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم مكدي جوا wannan aya abin da ake nufi da ar-ra'fa mukaji ra'fa ta fa ar-rahim mukaji cewa ma'anan wasadan kun falinan da Allah subhanahu wata'ala ya kibanta al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi to wadin Allah ya ko manzon Allah manzo yana ce mishi ud'uni astajib laka ومن الأمم مزعل الله ألا يأتي منا أدعوني أستجب لكم أولا بياني مكاجي تيوا كما دقو كان الله رزاكي نمو زعل الله صلى الله عليه وسلم كان أبقاتا ألا يباك أبو ما يكوي زاكو قال الله باني حكا ننكتي ألا يأنسوا توسي كاي سلاتي كما زعل الله صلى الله عليه وسلم نكا كما أدعو أنكا سي كاي سلاتي تو سلاتنا شيني مكولي واندزي سا إدن كاي أدعا تجي سما bala abu da mata hijabi ba sai da salatin nan sai abu da hijabin an sa addu'anka amma in kai addu'a kake tayi kace to Allah ya ansa addu'anka sai dai taje tayi ta tsayawa ba ta tafi ba amma kana yin salati dukkan su hijabi zai bude Allah ya ansa addu'anka saboda ka sai da salati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku ga Allah ya ansa addu'anka Allah subhanahu wataala muka ji ya ce da takunu shuhada 'alan nas don ku zama cewa masu shaida ga mutane muka ji cewa ai ana nufin ga al'umma ne za ku danga musu shaida al'umman manzo Allah za su danga ma al'umman annabi Nuhu Ibrahim kowane al'umma manzo Allah su za su danga musu shaida wasu malamai kuma suka ce a ai a tsakanin ku ne wannan shaidan alkhairi wannan ya ce a mutumin kiki ma mutum manzo ne ku za ku ji shaida ya kasance shine kiran sallah da watan azumi ya dinga bayan ya kira muku sallah kuma ya dinga ce muku irin a tashi
ko wala ku dinga tana shukran cewa Allah sarki shi ke kiran sallah kuma shi ke mana a tashi da watan azumi ko kuma ku dinga cewa shine mai gina masallacin juma'a Allah sarki ban Allah da tuni yanzu ilimi ya kara gina wannan masallacin gute ban shi da alkhairi ka irin wannan in ya ga su to yana samun falala ko wanda kuma tun kafin su rasu ne a taiban su saboda haka muka ji cewa aikin alkhairi abu ne mai girma yanzu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an mu duba shi tun kafin ya rasu yanda yake mu ƴaƴan shi yanzu ba su ya kai yana da kuɗin da zai kai su wasu waje can gari can su kai karatu to yake mu ƴaƴan talakawa su ma din ya biya musu kuɗi su je can wani gari su da koyi ilimi kaga yanda ake wa mutane kinan to shi ya ma ƴaƴan shi kuma ya musu ga mutane kaga wannan tun kafin ya rasu zaka ga ana tuna alkhairin shi in mutum bai samu iko bai ce ka gani da jagora yana nan da shi da an yi kaza ka gani amma to irin wannan tun kafin ka rasu an maka shaidan alkhairi yanzu an ka rasu me za a dinga cewa ka ga la a ci gaba da yabanka na alkhairi ne saboda ka aikata aikin alkhairi abu ne babba saboda ka in ya zama da cewa kana aikata alkhairi ko ina za a dinga tuna ka da alkhairi kafin kai wafati da bayan wafatinka fatan Allah ka samu dangar aikata aikin alkhairin da bayan murasu a dinga tuna mu da shi Allah subhanahu wataala ya ci gaba cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama Allahumma bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qad nara تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون الله سبحانه وتعالى يتي غبا دچيوا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون الله سبحانه وتعالى يقول يا رسول الله قد نرى تقلب وجهك في السماء حقيقة منا غن جويا ومبسكنا ككي كنا كلن سماء فلنولينك قبلة ترضاها والله sai mun za mu juyar da kai alƙiblan da tagdaha ka yarda da ita fa walli wajhaka shatagal masjid alharam Allah ya ce ya rasulullahi ka juya da fiskan ka yanzu ka dinga kallon masjid alharam wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara kuma duk inda kuke ana yaki ne nan dai za ku dinga kalla وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وإن دا أكباسوا للتابي يهودا ودا نصارى سن سنة وأنه شيء القرآن وسمع يوان سكتي أنه شيء مزعلا صلى الله عليه وسلم أنه شيء تنزع لكبلنا أنه شيء الدين المسلمين حق من ربهم قسكياني دغو أبنجزنس sun san da haka su gama da haukansu Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun ba wai Allah zai kale su bane kun gama to sai aljanna ko kun gama sai wuta a'a hisabi za a muku duk aikin da kai ka ganshi da kanka kai za ka faɗa da kanka eh gashi nan kai kaza eh gashi kai kaza ma ma da muka ce kai ya aka maka kai da kanka za ka faɗa ka gama komai a ce to ga sakamakon ka to saboda haka Allah subhanahu wataala ce Allah ba mai bari bane akan abin da suke aikatawa ba dalilin saukan wannan aya shine mun ji a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
duk idan ya gama sallah sai dinga kallon sama dinga kallon sama yana jigan wahayi ka san ba hakannan bane koi manzon Allah ba abin da yake jira ya taka yana kallon sama yana jigan wani abu ba akwai wahayi yake so gaji yasa yake kallon sama bai hakannan bane zai ta leƙalekin sama to me yake so ya gani wahayi manzon Allah yake so don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mala'ika jibrilu wajidtu لو أن الله صرفني عن قبلة اليهود إلى غيرها رزيسا مزان الله يكي كلام سما تنجي جوهي يا سكو تو أنا شين دليل سكو وانا آية تو ميسا الله سبحانه وتعالى بيتي قد نرى تقلو وجيك وكوي جي الله يتي في السما السما دليل ديسا الله يكي وانت سما سبت الله يكي وانت تني درحمة دوا لكم وحي kawo inda suke da idan cewa Allah yana sama suke dukun jugo shi ba manzo Allah kuma yake kallo saboda Allah anan yake yana sama isa yake haka yana jigan Allah ya ganshi saboda Allah yana sama a to kansa tunanin haka ai saboda wannan abubuwa ukun ne Allah ya ce fi sama saboda ta sama ana samun wahayi da rahama da albarka da kuma ruwan sama azuma ne ake samu wa Allah subhanahu wataala me yake وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم قال الله لنا نتوى دغ سما الله يسكو مكو دغوا كما دغ سما أكي سامو البركة درحمة الله سبحانه وتعالى يتي ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا قال الله يتي دا سن إيماني to da albarka da rahama da sai mun sako musu da shi daga sama kuma daga sama ne ake samun wahayi kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama wa qad sa'alu musa akbar min zalik fa qalu arina Allah jahratan Allah subhanahu wataala yace ahlul kitab yahudawa da nasara suna tambayan kawai a sako musu da wahayi daga sama to sun tambaye annabi Musa abin da yafi wannan ka ga ma'ana wahayi shi ma din yakan zama cewa daga sama yake saukowa sai sai Allah subhanahu wataala ya faɗa haka wahayi daga sama ake samun shi shi ma din to saboda haka sai sai Allah subhanahu wataala yake banci sama da wannan falalan Allah subhanahu wataala ce falan waliyannaka qiblatan tardaha me ake nufi da qiblatan qiblatan aluga ana nufin al-muqabala ka fuskanci abu shi ake nufi da muqabala yanzu kana tafiya sai in ce maka qabilni me zaka yi juyowa zaka yi kalle ni to sai sa aka kira qibla da haka saboda juyowa ake a fuskance ta amma a shari'a ba za ka zo ka ce ai qibla ana nufin inda za ka juyo ka fuskanta wani a shari'a al-qibla tana maganar cewa jihatul lati yustaqbilu fi salat inda ake fuskanta in kana sallah gabas sunan ne al-qibla a shari'a to saboda haka al-qibla qad yakunu bi ma'na al-masjid kama fi qawlihi ta'ala waj'alu buyutakum al-qibla waj'alu buyutakum qibla wa aqimus salat Allah ya ce ku maida ɗakin ku qibla zaka ce ne ku maida ɗakin ku ka'aba to kaje ka maida shi ka'aba ma ka zan ba za ka mata wa zai zo ya shiga wa zai tsaya ta tsofi sai ka ce ya samu ka'aba ana nufin anan ku maida shi masallaci ne waqi musallat ku sai da tsalla ma ku maida gidan ku kabari ba kabari ne kai ake shiga ba a shiga a fito in an ga dama a haƙoka to ka ga ai gida ya koma ka kai ka shigo ba abin da kake ka shiga ka fita Allah ce ku maida shi al-qibla bi ma'ana ku maida shi masallaci ku dinga yin sallah a cikin shi saboda haka al-qibla yakan dauko kuma ma'anar cewa ma masallaci to malam Fakhruddin Razi ya faɗa a cikin tafsirin shi mafatihul ghaib yace fa Allah ta'ala qad hawwala al-qibla li ajli habibihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya juya al-qibla ne yace a fuskanci Ka'aba dan masoyin shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba dan kowa ba
kakace oh dan dan fani ne ba aka jiya da idan nan kai baka sani ba hai baka gane ba ba abban da zamu gane malam fakhruddin gazi yace dan manzon Allah ne Allah ya juya al-qibla domin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine masoyin Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala yace falan walliyannaka qiblatan tardaha me yasa Allah bai ce falan walliyannaka qiblatan ardaha ba kasa akwai shugaban da yana nuna mutum yafi shi ne kai ne ta to shikenan ko kana ki ko kana so haka nan zaka ce to shikenan dole dai kai amma kaga anan Allah subhanahu wataala yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana son fa yarda da manzon Allah ne bai Allah ya yarda ba shikenan ya yarda da manzon Allah in manzon Allah ya yarda to shikenan kaga anan ba a shiga tsakanin Allah da annabi mun zai yi tako ti haka Allah ne ma zai yarda da manzon Allah na Allah yana haka ya yarda da manzon Allah a duniya da lahira malam Fakhruddin Razi me hujjar malam Fakhruddin Razi akan cewa Allah subhanahu wataala yana yarda da manzon Allah a duniya wannan ayan falan waliyannaka qiblatan tardaha wanda kai yarda da ita hujjar shi cewa kuma Allah yana yarda da manzon Allah a lahira Allah subhanahu wa ta'ala yace wala sawfa yudika rabbuka fatagda Allah bai ce fa'agda ba sai ce fatagda za ai ta baka ai ta baka har sai ka ce ya ishi ka yarda da yin dai kaga nan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana san yadda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Allah da manzon Allah ba a shiga ba wanda ya san Allah hakikanin san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sani na hakika kamar Allah subhanahu wataala haka zaka ga masuya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fada a cikin baitukan su yanzu misali mu dan wala mu shehu Ibrahim Inyas yace Muhammadu Abdullahi ghayra mushabbihin bihi basharun marra mazali kasafihi fa huwa sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin وليس بشبح المصطفى غير عينه محمد لم يعرف غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمل كونه شوه إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه يتي محمد عبد الله غير مشبه مزعل الله صلى الله عليه وسلم باوان الله غير مشبه به بشر باوان متن ذاتي دولة سعيدة جدا مزعل الله صلى الله عليه وسلم وشي تنششيكي an ce manzon Allah yayi tofi a rijiyar da take yar kadin tayiwa kai kai tofin ta mutu to ka gani shi waye yace duk wanda zai ka kasan me sunan shi safi kace safi wawa ne shi kuma ji aka ratu na baya idan aka ce safi ana nufin wanda hankalin shi sama sama ne to wai manzon Allah yayi abu kai ka dage shi kai irin nashi shi Ibrahim yace to kai safi ne wawa ne kai yanzu musulmi mutulka za a bayi kokarin yayin da manzon Allah yawa an ce manzon Allah Allah ya sauko mishi da sura shi ya ce ai an sauko min da sura malfilu malfilu kuma a riga ka malfilu zai luhu dari wille wai dai Allah yayi nashi ya sauko min manzon Allah shi ma yana yin nashi ai shi Allah yana yin wanda ba a sani ba ne kai ka ce to giwa giwa ne bindin shi dogo ne hancin shi kuma dogo ne waye bai san wannan ba wai shi ma an sauko mishi da alƙur'ani kagan wani duk wanda yace zai haka zai didi da manzon Allah to safe hene shi fa huwa sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa ghayru aynihi to anan ba a ƙetar iyaka anan sai malaman haƙiƙa suka san me sho Ibrahim yake nufi da wannan fa huwa sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin majibitin na gaba da sho yace muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi يديق جميع الكون عن حمل كونه مزعل الله صلى الله عليه وسلم لم يعرف غير إلهه با وندا يسان حقيقن سني نا مزعل الله صلى الله عليه وسلم غير إلهه سي دي اوبنجيزين الله ني يسان شي يديق جميع الكون عن حمل كونه با وندا زي iya cewa shi ya san haqiqan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ubangijin shine dai yasan shi ko saboda haka kaga anan Allah subhanahu wa ta'ala ne mai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ba a shiga wannan lokaci ai to ai kowa idan Allah yake nima shi kuma kana nufin Allah yana nima idan manzon Allah ne a yagdawa zaka ce Allah yana son ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi boye manzon Allah ya yarda da Allah ba ya yarda da shi dan yarda da abin an gama shine abin da ake bukata anan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falan waliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram to me ake nufi da masjid al-haram a cikin alqur'ani mai girma mai mai suka ce masjid al-haram alqur'ani yakan dau ma'anan ka'aba kuma anan abin da ake nufi kenan fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram bi ma'ana ka kalle dakin ka'aba ake nufi anan kuma masjid al-haram yakan dau cewa masallacin da ka'aban yake idan muka dau hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salat fil masjidi haza khayrun min alf salatin fi ma siwahu illa al masjid al haram anan masallacin ake nufi duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salla a masallaci na wannan masallacin madina shi yafi akan mutun yaje yi ta zuba na fuloli salla dubu a masallacin da ba wannan ba yanzu kai idan Allah ya baka iko ka je garin Madina abinda aka fito ga kai idan ka je fara nayin nafulfuli domin wayannan nafulfulin ka samu lada ne mai yawa muka koma garin ku ka koma garin ku da ladoji masu yawa amma ka zo ka tsaya sai dai ka shiga hotel ka tsaka shakai da akwai ku kwanta a sa AC kai wanci a'a ka je ne kai ta zuba nafulfulodi ba ka kwanta ba domin yin nafulan nan lada ne da manzon Allah ya ce alfi salatin fi masu yau ba fa in kaje masallacin gonku kai dubu zaka samu wannan ladan na ka afi da kai bane an baka misali ne saboda ka rayuwar shi ka abin nan kai ladan da zaka samu ya fa kai ta salla dubu kai ta zuba shi wannan ma kila sai ka fi dubu kafin ka samu ladan ka abin nan kaga sai ka dage ka wannan biyan kama ta yi ne kana ka ta samu ka ta samu to anan zaka ce ne manzo Allah da yace sallah masallaci na wannan yafi akan kai sallah a masallacin da ba wannan ba sai dai masallacin Masjid al-Haram zaka ce ne cikin Ka'aba haka zaka ce masallacin da zaka ce ai Yusuf malami sun ce sallah a cikin Ka'aba bai halasta ba in ka shiga to ina zaka kalla dan zaka kalla kunan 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 ka sani ba saboda haka kaga ba za a ce a cikin Ka'aba ba sai dai masallacin da Ka'aba yake shi ake nufi a nan gurin inji wasu malamai to kuma Masjid al-Haram yakan dau cewa ma'anan Ka'aba ma'anan cewa Makka Makka gabaki danta takan dau ma'anan Masjid al-Haram da Allah subhanahu wataala ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa zaka ce ne da ya isra da shi daga dakin Ka'aba to anan manzo Allah yake zune yake nufi a daga garin Makka zuwa can gurin Ubangiji ka gani anan abin da ake nufi kenan ya dau cewa daga garin Makka ya dau Masjid al-Haram kuma shi Masjid al-Haram yakan dau ma'anan cewa Isra'i yakan dau cewa ma'anan harami dukkan da Makkan da Madinan da ko ina harami duka yakan dau cewa Masjid al-Haram yanzu Allah subhanahu wataala da yace ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu masjid al-haram ba'da amihim haza zaka ce ne kan su kusanci dakin Ka'aba bayan wannan fatuhun da aka yi a'a abinda ake nufi kan su kara zuwa haramin ma baki ɗaya ne ake nufi a nan gurin kuma har yanzu wannan umarni ne na Allah subhanahu wataala har yau kaga ana cewa ai musulunci ina sai dai ka ce amma tunda Allah ya wannan umarnin hayo ba a ban kafiri mushriki wai ya zo na garin Madina ya zo na abin shi ya mai da shi garin shi hadda mata da ƴaƴa da iyali da komai a ba shi wa ina tare ina shi za a yi a ce to ina hanya to da mushriki ne Allah ya wannan umarnin kuma hayo yana tsaye sai dai ka bi ka shiga ta cikin ta kai gaba ka je can koyanta amma ka zo na cikin birnin a wannan bi halatta ga mushriki kuma hayo ana umarni ana daukan wannan al'amari da Allah ya ce wannan umarnin
atau dak kara anak masjid al haram ya tahu cewa mana dak haram ni dak sabu dak syukumad Allah subhanahu wa taala tiap awal wajah dak syetaga le masjid al haram tu mungkin fida syetaga syetaga ikan tahu cewa ni sif saiki yang abu kuaga bang abu yang zinda Allah subhanahu wa taala sallallahu alaihi wasallam ni الروح شتغل الإيمان هذا كتير شو الروح سلكي شتغل الإيمان غبن إيمانه كم شيء ونن شتغل يكن دوما نن بانجعي حكا سيتونغوي عندنا ما كيتشي أقول له أمي زمبا إنكِ مي سدغل أيش شتغبني تميمي نيجي سدغل أيش شتغبني تميمي zaka ce na ai nan shadaga ana nufin tsakiya ne kuma ana bangaren bani tayim ake nufi ana shadaga saboda ka shadaga yana da ma'anoni biyu yakan dau cewa tsakiyan abu gaban abu kenan ko kuma ya dau ma'anan cewa bangare sitin abu waqad rawa ibnu jurayj an ata an ibni abbas radiyallahu anhuma an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال البيت قبلة لأهل المسجد والمسجد قبلة لأهل الحرم والحرم قبلة لأهل الأرض في مشارقها ومغاربها من أمتي ماذا قال صلى الله عليه وسلم يتي كلن لكن كعبة أينين كلن تا تواجبيني أكون وإن دسيكي مسلاتين كعباتك ما سوتي nasu kallon guri ba nan dai ka ba za su kalla su to su kuma ɗan haram su ga mutanen garin Madina su mutanen garin Makka ina su dinga kalla su masallacin za su kalla mu kuma sai ɗan Najeriya ne ɗan Afirka mu za mu ce ne ka'aban za mu sitar kyau mu ce to kaga dare ita za mu dinga salla a'a garin Makka mu kai za mu dinga kalla in daga nan zuwa nan ne duk garin Makkan take maza mu ce nan duk sauran mutane ne tsakiyar nan daidai amma sallacin ma a seta mana da kyau ta nan za a yi sallah ba a'a ba wannan zaka iya tsawa daidai nan ba da tan bane yayi ko ka tsaya daidai nan ko da nan duk yayi ba dole sai ka seta da kyau ka ce to yanzu zaka fara sallan ka ba saboda ka koyi dai ka kalla garin Makkan kai sallan ka wannan tayi daga al'umman maza Allah sallallahu alaihi wasallam ta gabas ne yamma kudu arewa ta ko ina dai inda za su dinga kalla in dai ba mutanen garin Madina garin Makka bane garin Makka ko su za su dinga kalla mun ba ɗan garin Makka bane sai mun dinga kallon garin Makka ko saboda haka wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama fanal waliyannaka qiblatan taqdaha fa walli wajhaka shatral masjidil haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatara وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون تونه كنتو كنتي كي كاشون ونن آية ما لم يسكت شيء كنتو كنتي كي كاشون ونن آية شيني استقبال القبلة واجبة إلا لأزر يمنى كما أن آية الله لا نما تشوى وحيث ما كنت دئن دكوكي وكان لك أبا كما تشوى أن الله لا نما تشوى بسكنتن كأبا wajibi ne ga mutum sai dai wani uzuri zai hana shaka amma haka nan ba komai a wannan kai laifi ajma'ul ulama ala anna man shahadaha wa ayyanaha fuwida alaihi istiqbalaha malamai suka ce duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa garin Makka ya je masallacin da Ka'aba yake to wajibi ne ya fuskanci Ka'aban ma ya je ci a ina ake kallo go yana fa ganin Ka'aba in banda ma mutun da ya hankalin shi sama sama ne shi safiya ne bai ci a ai banan kallon nan banan zan kalla a to malamai suka ce wannan ba da suwa sallar ka ma ba tayi ba kana gani ka juya malamai suka ce kowanne malamin ya jama'i ya ijma'i dole kallon Ka'aba za kai gati kana ganin ta da ma Allah bai baka ikon zuwa bane amma gashi ka je kuma ka san ita ake fuskanta ita ce alƙibla sai ka juya ka ce to ga fannin ne zan kalla amma suka ce wannan dai kai sallah ne sai dai ka gama me za ka yi ko kifa kifa kai ba sallah kai wannan inda ka ganta nan za ka fuskanta kai sallah da ma a ce ira wani gari ne sabon gari
wancan wani gari baka san ina ake fuskanta ba amma gashi kana ganin ta kai kace nan ai zaka fuskanta kuma kace sallan ka bata yi ba waqtalafu hal farada hal fardul gaib cewa suka ce wai shin fagali ne dole wanda baya fardul gaib wanda ba dan garin makka ba istiqbalul ayn ya fuskanta ainin kawa shi wannan ya halarsa wasu malamai suka ce a dole ainin ka ba ita zaka fuskanta ainin ta koda ba a ganka ta ba ka san yanda zaka yi a fada maka setin inda take ka fuskanta wasu kuma suka ce a jiha kai zaka fuskanta in daga nan zuwa nan to kai ne za mu fuskanta jiha ne ai ko ba a ce dole sai mun sita da kyau ba to wannan shine malamai suka yi sabani ومنهم من قال بالأول وزو ملمي سكتش دولي أين هنت ذاك بسكنت أما جحن أسيتا مكا ملمي سكتش تيهاكا كي إذا ما كسيني بابا ونكي ما وصو بساني بابا يا لا أتي كده بسكنت جحن إندينا نيغا بس نو تو بسكنت نو كوي ما دولي سيكا تبتك تيندا مسلا تنك أبا نكي كسينا ذاك بسكنت أبا ما دولي سيكا أيوة نمبا وقال ابن العربي وهو ده يبدو wanda suka ce dole ainihin kaban zaka fuskanta wannan magana da ifin magana ne amin man qala bil jaha wasu kuma sun ce kare fuskanta jaha wahuwa sahih kuma shine magana ingantacce li salasati awjihim saboda awjih wara uku al awwal na farko annahu al mumkin allazi yajtabi bi taklif idan aka ce za a ce maka dolan dole sai dai ka fuskanci ainihin ka'aba su malamai suka ce akwai taklifi anan an kallafa maka wani ba zai iya ba dole sai ka saita a ai wannan abun an takura haka kuma a addini an ce babu haraj saboda kuma su malamai suka ce to al'amari na farko kenan na biyu kuma shine المأمور به في القرآن لقوله تعالى فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولي وجهكم شطر بانغرش الله يتي الله يتي عيني شبا سوف داك كويك قلب انغري با دولي سيكاك الله أصلا عيني كأبان با نجو سمع لمي وانا شين الأمر النبي أكم ما لمن سكتي كبسكن تجه ها الأمر ينأكو شيني أن العلماء اهتجوا بالصف الطويل الذي يعلم قطعا انه اضعاف ارض بيت الكعبه سكتي تو ينزل من جي امام مالمان ده سكتي دولي سي كا فسكنت عينين كعبه ني ان دب سدر وئنن با ينزل ان اكاي سوفو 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 اكا با اكا جيوي كعبان اكا جيوي اكا جيوي اكا با اكا جيوي جان kai kana kake zaka ci ni a samu ko tugo ba kai haka sai ka fuskanci ainihin ka'aban kuya zaka yi to bayan wani ne wani ya tsaya a gaban ka zaka ci ne to dan matsa ba haka ce mishi ba to ya da wanda suka ce dole ainihin ka'aba zaka kalla ya za a yi haka ne wannan shine hujja suka ce kaza kaza ai dole ba ainihin zaka kalla ba haka to mu ma akan sahu sahu to sai aka gidaje ga gidaje nan da yawa in ka fita nan ga wani gida ka fita nan ga wani gida ya ake so kai saboda haka malaman nan suka ce to wannan su ne hujjar su na uku cewa gaskiya fuskantar jihan ka aba kawai zaka ya ishe ka saboda haka wa mimman zawa bi istiqbalil aynil ka'aba shafi'iyya wal hanabila imam shafi'iyya ce dole ainin ka'aba zaka fuskanta da shi da imam hanabila وممن قال استقبال الجهة للكعبة يكفي مالكية والحنفية كغرا مام ان افريكي وانتم امام مالك مكيبي كغرا زين دام بسكنتا كينا هاكن كعبة دام تي دام تي جهة دام بسكنتا ما دام تي دولة كعبة دام بسكنتا وا دوم تي وا امام مالك ده حنفية سنتي ان ده كدن بسكنتا جهني كومو malikiya ne kaga cewa jahan ka'aban zamu daga fuskanta ba dole sai mun seta da kyau ba mu fuskanci inda ka'aban take ba to mun ji wanda malaman suka tafi cewa sallah a jahan ka'aba shine sallan ka tayi wasu kuma suka ce sai dai sallah ainihin ka'aba
to sabo da haka wai yanzu to sai ana aiki ga hausaman Ka'aba kana aiki sai lokaci yayi za a yi sallah ko an fara sallah ma to shin ya halasta kai sallah akan Ka'aban ko ne ka saukarai kai sallan ka to wasu ma mai suka ce a ina yi sallan ka a saman Ka'aba wasu kuma suka ce a sallah a saman Ka'aba to ka fuskanci ina ma to nan zaka fuskanta kuna to ga ta kasan ka ka hukanta fa ina zaka fuskanta Imam Shafi'i da Hanabila sun ce la tashahu salat ala fahmihim anna al musalli yastaqbil qibla Imam Shafi'i da Hanabila sun ce sallan ka bata yi in dai kai a saman Ka'aba ko dai kai sallah ne amma ka sauko ka kara yin sallan naka domin ayin Imam Shafi'i ma da Imam Hanafiya Hanabila suka ce ya halasta yin sallah akan Ka'aba ai in suka ce haka sun yi tuka da wawara sun ce sallah ainihin Ka'aba yanzu kuma kana kan Ka'aba ina ainihin ta yake to ina zaka ce zaka fuskanta masallacin zaka fuskanta ko kasa zaka da kai kace ga tana a kasan ka ta fuskantar ta matsayin kawan ka ba ka haka ba to daga suka ce ai bai mahalarsa ba shi kuma Imam Malik ya ce zaka yi sallan ka a Ka'aba kuma ta yi amma dai akwai kagahiya an ki abin sun kai tai amma gaskiya an ki abin sai zaka yi sallah kuma akan Ka'aba haka amma shi dalilin da yasa ya tafi akan haka Imam Malik da Hanafiya suna ganin cewa li'anna jihatul Ka'aba min al-aqd ila sama ai Ka'aba daga kasa ta fara zuwa ga sama to saboda haka suna ganin wanda ya sallah akan Ka'aba to ai akwai soganta kuma baitul ma'mur mun ji cewa shi ne ka'aban mala'iku a sama to aka zo aka yi na ƙasa daget ga shi nan ga har ƙasa da ana gani in ka kalla zaka ga cewa ga maitul ma'mur nan ya haɗe da ka'aba amma to ba a ganin komai kai kana ganin kai ga ka'aban nan ga shi nan ne kaman wani hula an anje anan to tana da tsoho har maitul ma'mur amma ne take da ita to saboda haka Imam Malik ya ce ya halatta yin sallah haka to yanzu ma mu dau misali wanda yake tafiya a jirgi yanzu ya je zai sallah Imam Shafi'i na nufin cewa ainihin Ka'aban zai fuskanta ai kasa a sai ta Ka'aban ai sallah ba haka ba har Ka'aban daga kasa ta fara hasama sai sa ake yin sallah ma a jirgi saboda cewa Ka'aban ha haka take to kuna sallah kuna fuskantar ta sai sa Imam Malik ya ce sallah a sama ko sallah a saman Ka'aba ya halasta wannan yayi amma dai an ci abin ne mako bi hadhihi al-aya hujjatun wadih lima za'aba ilayhi malik wa man wafaqahu idan muka ga wannan aya akwai hujja bayyane akan abin da Imam Malik ya tafi akai duwayen da suke goyon bayan shi akan wannan ra'ayi fi annal musalli hukumuhu an yanzura amamahu la ila mawdi'i sujudihi Imam Malik yace to duk wanda zai yi sallah gaban shi kai zai dinga kalla ba inda zai sujada ba kuma ba ya ji Imam Malik yace inda zaka yi inda gaban ka zaka dinga kalla kai taka wanda zai wuce kai haka kyau wanda ya kafu wanda an ce ka kalla gaban ka ka kana ta yi goyi sai ma an yi ku kai baka sani wace kace au ka wannan hauka ce a'a zaka kalla gaban ka amma kai idan ka ba akan mutane zai yi wulƙacan daga mai wancan yake wannan yake yi ba a'a ba haka zaka yi ba kai kanka dai gaba zai kalla amma kai idan ka inda zaka shi zai kalla kai haka zai ka fuskanci nan ƙasa da idan ka haka kaga bakin idan ƙasa yi kanka kuma ya sama domin akwai wanda zaka ga haka zai yi yana fajin wahala yana jin zafi ya kuma lankwaye wuyan haka nan ai an ce inda zaka shi zai zaka dinga fuskanta da fuskanka a wannan akwai mashaka shi Imam Shafi'i ya ce fuskan ka dai gaba zai dinga kalla amma kuma bakin idan ka inda zaka yi sujada zai dinga kallo wa qala sawri wa abu hanifa wa shafi'i wal hasan bin hayya yastahibbu an yakuna nazuhu ila mawdi'i sujudihi kace an so su ma suka ce ba dole ba yastahibbu sun ce an so da mana cewa inda zaka dinga fuskanta a sallah
wurin sujadanka amma an kaga dama kaka fiskanta na amma dai an so haka su ma din sun ce musab ne wa qala shariqul qadi shi malam shariqul qadi yace to in mutum bai gane da kyau ba to shi zai mai mutum bayani da kyau yace yanzu fi qiyam ila mawdi sujud idan a tsaye kake inda kake sujada zaka fiskanta wa fi ruku ila mawdi qadamai amma idan kai ruku tsakanin kai ruku ga kafofinka to nan zaka dinga kalla koi amma kai ta kallon kumbulanka ba kaga amman ka mai kyau ne ma to ne ya kafanka tai akwai me ba nan zaka fuskanta ba tsakanin gefin nan ga kafofinka to nan gon zaka dinga ko fuskanta inji malam shayikul qadi wa fi sujudi amma in kai sujada fa ila mawdu'i anfi inda hancinka ka sashi nan zaka dinga fuskanta ma haka ba kai sai bakin idan ka dinga kallon nan gurin inji malam shayikul qadi wa fi al-qu'ud in tahiya kai yace inda zaka dinga fuskanta tsakiyar gurin ba ka kai ba kai tayya da kafofinka to tsakanin nan nan zaka dinga fuskanta kai ka gani nan zaka dinga fuskanta inji malam shayikul qadi to ya gaba maka inda zaka dinga fuskanta a tsaye gurin sujada a zo ne a ruku kuma inda kafofinka suke a sujada shi kuma inda hancinka yake ya gaba ya gaba abun yace kuma in kana zo ne in kai tai ya haka to nan tsakanin nan zaka dinga kalla inji malam shayikul qadi wa qala ibnu al-arabi malam ibnu al-arabi yace inna ma yanzu ga imamu ko ibnu al-arabi yana tare da imam malik anan yace ko ka kalla gaban ka ne me wujin shi wataklifun nazar basrihi ila al-ard fatilka mashaqqatun azima wa harajun yace aje sai an kallafa maka fuskantan inda zakai sujada yace wannan akwai kunci akwai samun mutum wahala haka yace me yasa yace haka ai Allah yace wa ma za alaikum fiddini min haraj ba a sanya muku kunci addini ba nan kuma an ce dole inda zakai sujada zakai fuskanta a wannan magana na kan kunci kaga yanzu an sa maka kuncin da aka ce ba a sa maka ba yanzu gashi na an sa maka saboda haka malam ibnu al-arabi yace fuskantan inda zakai sujada a ce dole ne zaka dinga fuskanta akwai kunci mun bayan Allah ya ce bai san wani kunci a cikin addinin mu ba saboda ka da Allah subhanahu wataala ya ce wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqun min rabbihim suwa su yahuda wannan fa zana saga sun san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi alqur'ani sun san da cewa gaskiya ne daga ubangijin su amma kai mutum ya nuna cewa shi dai ba zai daba ne amma dai sun san gaskiya ne su wayannan yahudawa da nasara kenan yani tahwil al-qibla min al-bayt al-maqdis haqqu min rabbihim sun san cewa fuskantan ka'aba gaskiya ne daga ubangijin su to anan in wanda bai je makaranta ba yanzu sai shi wannan ɗayan abu ne taya su yahudawa suna yin sallah ne za a ci musha a me ya shafe su da addinin mu za a ci babu to me yasa Allah ya ce la ya'lamuna annahu haqqun min rabbihim su me alakan su da addinin mu har Allah ya ce la ya'lamuna su sun sani cewa gaskiya ne daga ubangiji to me alakan yahudawa ma da addinin musulunci to kaifa ya'lamun zalika wa laysa fi dinihim wa la fi kitabihim in ka ce ta za su san haka kuma ba a littafin su ba addinin su ba amsan da zaka ba mutum jawabani amsa biyu zaka bashi in ka adace ɗaya ka bashi ɗaya in ba ka adace ɗan maka bashi ɗan na farko annahum lamma alimu min kitabihim anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyyan alimu annahu la yaqulu illa alhaq wala ya'muru bihi wala ya'muru illa bihi an ji ba su da alaka da addinin amma ai sun sani cewa mu manzan Allah ya kalanci duk abin da zai gaskiya yake faɗa sun san wala yaqulu annal hawa in huwa illa wahyun yuha sun san wannan amma kai su ne ba su yadda ba dai kad dai abu manzan Allah ba su sun fi so su samu ne a zamanin a kibin manzan Allah sai su ta zuwa su ce wancan a duk abin da zai faɗa duk ayoyi zai faɗa kad dai a imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bugun su fa su kenan su
to kaga duk wanda maka wannan tambayan sai ka bashi amsa kace to ai sun sani a littafin su cewa manzon Allah baya fadan kowace magana sai dai gaskiya to yanzu in ya fada musu haka ai sun san gaskiya ne ko amma sai suka ce to ba su yadda ba bayan sun san duk maganar shi gaskiya ne to wannan shine alaƙar yahudawa da addinin sai sa Allah subhanahu wataala ya ce la ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim su kuma na baki da suka yi sun san manzon Allah gaskiya ke wadai kuma suka ce a ai wannan magana nashi ba haka bane sai Allah subhanahu wataala ya ce su sun san ai gaskiya ne amma sun ce ba gaskiya bane amsa na biyu shine annahum alimu min dinihim jawazun nusi wa in ja'adahum ba'duhum ai su sun san a littafin su akwai na shehu wal mansukh akwai wani abu akwai na shehu wal mansukh na sai shine wanda za a share mansukh wanda za a zo da shi a matsayin wanda aka shafe shine Allah yake cewa mana sakh min ayatin aw nusha na'ti bi khairin minha to ai wannan nuskhin wai kuma kun zo kuna cewa a'a mun kaddar da wannan baku ai ba wani nusi da aka koyi dai an dai ƙarya ne a basa da ba kaza kaza ai wannan daga Muhammadu ne wannan abin da a ce daga Allah ne to da ba za a shafa komai ba amma ku gane daga Muhammadu ne ya ce ya ƙara cewa to ba su sun san ya halarsa yin nasu wal masuk amma sun ƙaryata abin da manzo Allah ya ai ba a samu haka kaga ni wannan shine alaka da ya haɗu da addinin da su da Yahudawa sun san da haka suka yi wannan magana sai Allah subhanahu wataala ya ce la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim bai sun gama duk izgilancin su ba dai me za su ce kaza ne su ce kaza duk su gama Allah ya ce wa Allahu bi ghafilin amma ya'malun Allah subhanahu wataala ba me barin su bane akan abin da suke aikatawa ba sai dai su aikata su gama duk Allah yana sane da abin da suke yi ba kai za a ce wani kai to sai ajina kai sota kai Allah ba zai kare ku da duk abin da kuka yi ba fuwa ilam wannan ana kara maka gargadi ne ka fa sani ta kan mutum ma ya gabka ne ya ce ai shi ya manta kaza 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 ka san ma wannan kan maka ilam bi anna Allah ta'ala la yahmilu a'mal al-ibad wa la yaghfilu anha Allah ba zai bar ayyukan bayi bane ko kuma ya kare ku ba a Allah bai wannan za a zo a mu kowa hisabin shi kaga sakamakon ka in mai kyau ne to in mara kyau ne kai ka jawo maka kanka wannan abin saboda kam dage da aikata aikin alkhairi Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wala in ataita allazina utul kitab alagam bismillah wala in ataita allazina utul kitab bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الله سبحانه وتعالى يتشغب على شيوة wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'uhum ba'da allazi ja'aka min al-ilm mala innaka idhan lamina az-zalimin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya rasulullah wala in ataita allazina utul kitab ya manzan allah sallallahu alaihi wasallam duk hujjan da zaka zo ma halil kitab da shi yahudawa da nasara su ce kaza ne a bayana fagace ko faga manzan allah sai ce fagace me bubuge sai kuma bubuge duk manzan allah ga wannan sai ce kai dallatan duk da shi duk sirri ne ka faji su ce to bus yadda ba an musu kaza manzon Allah ya yi su je kai za su yadda kuwa sai gaskiya dai kai duk manzon Allah ya musu Allah ya ce ya rasul duk abin da zaka musu ma ta qiblatak ba za su taɓa bin alƙiblan ka ba sai da kuwa su nuna maka za su yi amma ba za su yi ba wa ma anta bitabi'in qiblatahum
kuma kai ya rasul Allah kuma ba za ka ba kiblan su ba sun kiblan naka kuma sai ka bana su a rasul Allah ba za ka yaka ba wama ba'duhum litabin kiblata ba'd su yahudawa sun san manzon Allah yana da mutane jama'a su ma na saga sun san haka to amma su suna san duka jama'an nan yahudawa suna san ya zama na nasin kasan tawa mutun yana da mutane ya zama ne yana ƙarshen ko yana cikin ka zaka yaddai da mana shine shugaba amma da kun zo mana kuna da mutane ko to abin da suke so kenan manzon Allah ya shigo cikin yahudawa duk ga mutanen shiga na su a hada hado kai eh a sanya za a yi a dinga alaka tsakanin musulmai da kafirai ba shine yanzu ake so yi ba ka ana cewa a a ai musulmai sa da kai da kafirai a dinga sana'a tare meme eh a dai hada wannan alaka irin shi yanzu ma yahudawa suka so su ma manzon Allah ya zo cikin su Allah subhanahu wataala ya ce kuma su yahudawa ba za su ba kiblan nasara ba nasara ba za su bune yahudawa amma su suna son ka bana su wala in tabata ahwa'uhum ba'd allazi ja'aka min al-ilm innaka idhan lamin az-zalimin Allah subhanahu wataala ya ce ya rasulullahi idan ka bi son zuciyar su cika fuskanci kiblan su ai ka musu kaza duka gama ka zo ka bi son zuciyar su ما لك من الله من ولي انك اذا لمن الظالمين تو daga wannan lokacin ka zama da cewa daga cikin waɗanda suka zalunci kansu ka kuma anan dama da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake anan mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taba haka ba yayi aikin da zai zalunci kanshi a wannan manzon Allah zai yi aiki ka tashi ba Malam Fakhruddin Ghazi yace a cikin Mafatihul Ghaib littafin shi yace dalilin sa kuma wannan aya shine روي أن اليهود المدينة ونصارى نجران قالوا لرسول صلى الله عليه وسلم أئتنا بآية كما أتى الأنبياء قبلك فأنزل الله تعالى هذه الآية سو يهود وذا نصارى سيسوك روسك تيوم زعنا صلى الله عليه وسلم وي كان أصوم إيماني دكي كون بلاك زومان دا آية دا مؤجزة zata samu bika ba taya zamu bika ga sauran annabawa su sun zo mana da mu'jiza da ayoyi kai kuma kai ka zo ka ce mu imani haka ne mu imani suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka sai Allah ya saukar da wannan aya sai dai manzon Allah ya musu yayi ba sa imanin sai Allah ya saukar da wannan aya Malam Fakhruddin Ghazi ce to wannan shine dalilin sa kan wannan aya shin manzon Allah cewa ya sauko musu da mu'jizoji ya musu kaza ya sauko da wata ne ya kaza duk sun san zai iya ma doka bugin da yace shi sai ya tambaye Annabi Muhammad abin da ya taba yawa a ce san wanta sauko shi Abu Jahil yace kai wa bankaci ne kai in yace yi za ta yi duk sun san manzon Allah in ya zai yi ya san in aka ce ta sauko su za su mutu ka tsaya suna inna lillahi yace to kai baka da hankali ne sai ce a to in haka ne gaskiya ne kenan sai imani shi to duk sun san manzon Allah zai yi duk abin da suka ce yayi dan koi manzon Allah yana son su imani amma ba yi za su yi ba sai sa Allah ya saukar da wannan aya qauluhu ta'ala wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak yukhbiru Allah ta'ala 'anil kufri al-yahud wa inadihim wa mukhalafatihim ما يعرفون من شأن رسول صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى نبا منزل الله صلى الله عليه وسلم لا باري أكن توا سوبا كنغري وان يهودا وا سن يه كنغري وا دك كي مسيك سو سيسو سينا سبا أبندا كمسما كويس سجيا سوداك الله سبحانه وتعالى ينا فتح منزل الله إيرن كنغري وان سني duk sun san komai na manzon Allah amma imani ne ba za su yi ba wa annahu law aqama alaihim kullu dalilin ala sihhati ma ja'ahum bihi lama tabu kama tabi'uhu duk abin da manzon Allah zai zo musu da shi na ayoyi ba imani da shi za su yi ba wannan abin da Allah yake so ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kina li'annahum kafaru wa qad tabayyana lahum al-haq wa laysa tanfa'uhum al-ayat ai alamat wal mu'jizat ai su sun ga sun kafirce bala tanfa'uhum al ayat
ayan da zaka zo musu da shi ba za ta amfane su da komai ba wala ko sun mu'jiza duk koyi jin ka suke amma su ba imani za su yi ba ba za ta amfane su saboda cewa zuciyar ya riga ya ke kashe kenan qauli huta ala da Allah subhanahu wataala ya ce wa ma anta bi tabi'in qiblatahum لفظ خبر ويتضمن الامر اي فلا تركن الى شيء من ذلك كان الله سبحانه وتعالى ينا سنونا ما منزل الله صلى الله عليه وسلم تيوا سو دك ابن ده زي زو ده شي باس ايمان ده شي با تو سبب ذاك فلا تركن معنى ككككتا شي اكي نفي ده فلا تركن ككككتا كو ده كدان do wani abin da suke ce maka kanka ka kata da wannan duk kare su duk maganar su ne su ce kai kai sidi rasulullahi to kanka juya ka bi maganar da suke yi saboda haka shine abin da Allah subhanahu wataala yake nufi wa ma anta bitabin blatuhum wa ikhbar an al-shidda mutaba'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma nan mun san Allah subhanahu wataala khabar labari yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za su imani ba amma khabar din Allah da zafi yake ba labarin da zafi cewa ayin kaza da zafi Allah yake magana anan so cewa yanda suke aikata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan zamu dakata fatan Allah ka saka mu iyam da alkhairi Allah ka saka mu malamu da alkhairi Allah ka kara mishi da kusman boce dan kwana da lafiya Allah ka jikan kakana shekalu miyasin jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usayi asara wa ba ijza'i tloti faqau kai shegi ma shegi hau kunya zana shine ban jiwa ban gani ba shegin mutun da aljan shegin mayu to Allah ya tsiga mu da shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka zuna da Najeriya lafiya jihar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihil ma ubliqa wal khatimil ma sabaqana siril haqqi bil haqqi wal hadi ila sira dikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin To alhamdulillah an saurari tafsirin Alkur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zare yake gabatarwa tafsiri ne da muka dauko muku daga majalisin Shehin dake Sayarot Sabon Layi Tudun Wada Zaria rukunin makarantun Professors International Group of Schools dake Zaria suke daukan nauyin kawo muku rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032461777 ko 081317 85000029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024 za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana nan a garkon makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh har ma da shafin TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum a kasance tare da mu gobe idan Allah ya so domin jin mu dauke da ci gaban wannan karatu والسلام عليكم ورحمة الله